wa kaina, kirki mun alkawari karki bar ni shiga rana. Rashin kiɗin na yau na sarri tabbas zai kuna, ki ba ni gun zama har ki zama malama, har ki buɗe shafi a fagen sokin da abar kauna. Dan akan kina dan waniya, to mu kulla alƙawari dan tafiyar mu cikin ta na sanya. Adashin da zan kawo ki cikin gida na miyo tarayya, na san zaki mun soyayya ni kwa zana ba ki kula. Iyar so ya kai so a tsakani kama nike an shaida, sun sani akan zancen ki na wuce soda. Maganar kauna in zaki ni zaki sanya ba wata roda, maganar ki na jaddada na aji ta cikin zuciya. Ni kuma ke ce ta fara ta ƙarshe wadda zan aje ba soyawa, kisa cikin ranki wallan mazauni kin samuwa. Ki daina tunanin a so ni da ke za mu rabewa, abadan ke zana rike zan baki kulawa tawa. Da ke zana zauna a bar tunanina, a bar yabona, ni na faɗa ke ce muradi na raina. Kin bani soyayya na baki kauna mu haɗe ciki mi